تاشي مالا غدا وغدا روان بيا وتانا نسيوما وانا نبيير بلا يتجد لما قدرل يا أسارة غير حقا تسيكي أنا فاقبت قادو تاي بلنا يا أكا ينزو لا يتسي عمان بأسي نم بلا لأني تنتاز نكي تباش روايات إيش أنا أقيا مسألة أتسي كاي فاقبت بلا داتني أنزو كادو كما كي ميجا ويسام وانا مسألة كي ويأبا كريجي أبا تسي عمان دكتسي دي أبا كريجي أسورة سورن دو كاكا كو يجي فاتات بلا موسى دان مالام wanda zamu sakar muku shi gobe juma'a da misalin karfe 9 na dare a YouTube channel dina mai sana'a Kano TV anan za ku ga bala inda aka ce tsaya a bakin rijiya shi kuma tsotsayi ya ebe shi saboda yana sauri so yake daukaka ya wada cikin rijiya kuma rijiyar da miciji a ciki ta sara hannunsa ku biyo mu a shirin Musa dan mallam a YouTube channel dina mai sana'a Kano TV da misalin karfe 9 na dare بابا متعلقتي بابا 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 abun sai baya kare ni da hannu kuma nan ne dama kai mai wadari ne ban sani ba din rashin mutunci ne digirin rashin mutunci mu muna da shi lafi shi bala jaku lafi shi cin kai ka san wallahi sai na saka kuka bana hakuri kuma bana yafiya to shikenan da kini ga mi dai ki da abun sai sanar da zaka kaje ki kamata ce ka girma ba ni in da ni abokinka ne yanzu na tashi daga abokinka na koma babanka ni saka lafiya wannan kalmar tunda babanka tana so na aika ka ka zama dana baby my love na baka umarni ka durkusa ka gashe shi ka durkusa ka gashe shi ni hada ka da dadaman kai in dai ka gaban so babanka kuma to sai dai bayan rai ai fa zaka mutu haji yayi masa magana ya shigo min da babur saboda yara ko kina son ki bata mana kawai mu dangi gaskiya Musa ba shi da mutunci in gaskiya lamarin na akwai cin mutunci a ciki sai sai tsirka maka mari yanzu ai da na rama baba da mari bi da shi a ciki da rasan da duk kullu Allah har ka da shi Ismail na'am ga dan da muke tare ba ne au Musa ne ya Musa wannan sunan sifatan alkhairi saboda Allah ya sa mahaifiyarku ta haihu na fara tanadi na kayan yara wallahi ni ma ban da kunya zan iya rufe ido na na makarashin kunya wallahi wallahi Musa ya fi karfin ki kuma alaka tsakanin mu da ke ta dace daga nan har tashin alkiyoma idan har ki gaban wurin Musa dan mallam ba sai wani ikon Allah Musa dan mallam
magana da wannan sunan ba ma alfahari da wannan sunan ba da komai ba abin kakanci kai so abin bakin ciki a ce ana sunan mahaifiyata Musa dan malam